wato ya excellency Allah ya maka alfarma ga shekaru ka gode ma Allah. Allah ya ma alfarma yau shekara 30 kana da PhD ɗinka. Allah ya ma alfarma na ƴaƴa dukkaninka ƴaƴanka suna da abin yi suna da ilimi. Allah ya ma alfarma yau sama da shekara 60 da wani abu babu watan da baka ga alat ba. Wannan ni'ima ce Allah ya maka. Mai girma gwamna Allah ya taimake ka daga wannan matsayi kayi wannan kayi wannan kayi wannan kayi wannan. Uwa uba mai girma gwamna Allah ya baka wani abu guda ɗaya, lafiya. A cikin abokanka wanda kuka yi makaranta suke sa'o'inka kafin a sami mai lafiya irin ka mai girma gwamna da wahala. Ita ma alfarma ce. Alfarma ce Allah ya maka babu dole. Mai girma gwamna bai kamata ka ringa sarayar da damar ka ga mutanen da za su janyo maka tozarta ba. 2019 ka tilastawa mutane 'yan takara, mutane sun yi abin da ya janyo zubewar mutuncin gwamnatinka da kai a duniya, an ta surutu da kai. Kowa ya san mutane haka kawai ba su ci primary election ba. Mai girma gwamna suka zo suka kanene ka, suka karɓi ticket a hannunka ka ba su, daga baya zubewar mutuncin gwamnatinka ce da kai aka ringa surutu. Mai girma gwamna din Najeriya kai ne gwamnan APC da aka yi wa inconclusive, domin kai ne wanda ka faɗi sauran sun ci, kai faɗuwa kai. Dukkaninsu su ko lokacin da ka dawo za ka yi inconclusive ɗin ma wani a ciki ya dawo ya zo ya taya ka ka kwaci kanka, bai taya ka ba. Mai girman gwamna yanzu ma ka sake ɗebo irinsu ka sake dawowa da su, ba su yi wani abu a cikin shekara 4 na ba, mutane suna gani. Mai girma gwamna mutane wannan ni'imomi da Allah ya maka sun malatu tsalin na yawma izin na'im, wallahi Allah sai ya tambaye ka su. Wannan zuwa da kake yi ka kwana a Gaya, ka kwana a zaka kwana a Rano, zaka kwana a Kibe, ba abin da zai kara maka. Mutane sake nesanta kansu suke yi da kai, domin wayannan wakilai wa excellency ba su ɗauko maka matsalolin mutanen nan sun kawo maka ba. Harkar secondary school wa excellency a hannunka take. Ka bincika ga data a hannuna ta Kano South, ta duk secondary da take Kano South mun san yawan malamanta da yawan ɗalibanta. Your excellency asibitoci da suke Kano South wayannan mutane da kake tilasta su ko suke maka hikima kake tilasta su akan mutane, ina jin basu gaya ma halin da asibitoci suke ciki ba. Abinda ka iya sani manyan asibitoci guda 3 a Gaya da Rano da Karaye. Your excellency ka duba primary health care, akwai ƙananan hukumi sama da guda 9 wanda ko likita ɗaya babu a Kano ta Kudu. Mai girma gwamna ka jibi rural road halin da suke ciki, hanyoyi a Kano ta Kudu. Mai girma gwamna ina roƙonka ka bincike harkar ilimin primary, yawan mutanen da suka yi ritaya a malaman makaranta ba a mai su ba. Har yanzu mutane suna da hikima, me yasa ne ba a replacement? Mai girma gwamna muna da karamar hukuma da mun samu mazaɓa primary tafi guda 30 wacce headmaster ne kawai da ita. Shi kadai a hannunmu. Mai girma gwamna akwai secondary wadda principal ne kawai da ita. Mai girma gwamna dukkaninsu sanda zaka amsa waɗannan tambayoyi dukkaninsu kowa yana ji da kansa. Wannan rana yau mai firul mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani li kulli mar'in minhum yawma idhin sha'anin yughni. Ba dole ka ji daɗin magana ta ba, ko wanda yake kusa da kai ya ji daɗin magana ta, amma na sani da girmamawa tsakaninmu a tsakaninmu da kai akwai girmamawa. Mun girmama ka saboda dalilai da dama, kuma tsakaninmu da kai mai girma gwamna ba sai da aya ba. Ba sai da aya ba. Da aya tafi. Ai inna ma yakasha Allahu min ibadihi al-ulama. Abin da isa ne aya, abin da sa ake jan aya. Ai ga wanda yake da tsoron Allah, ai kadimul Islam dole ka gaya masa Allah. Ai babu abin da yafi ji ya ji an ce qala Allahu qala rasulu, soyayya ce da shi ga wanda yake gaya masa haka. To ka haɗu da ƴan gangan, ka haɗu da ƴan coge. Wannan shawarwari na mai girma gwamna ka nutsu. Kai kanka mai girma gwamna idan ya dauka me zai yi, ni da ya rage ruwan sa saurara, ni da ya rage ruwan gwamna. Ai dukkanin wayannan abubuwan sanda ba yanda babu yanda ban yi yakin neman zabe 2015 na tsaya zaben nan
mu hudu muka sai fom, ba yadda ban yakin neman zaɓe ba da duk zan yi, amma aka gaya mana quality na gwamna abu uku muka haƙura. Za mu ci ko ba za mu ci ba mun haƙura, mun girmama ka a wannan lokacin, ba ma a so a ce mun yi wannan abun mai girma gwamna. Amma abin da nake cewa yanzu a dinga ɗora ka akan ƙarya, ana faɗar magana da ba haka take ba, cewa mu idan muka kai za mu rusa masarautunmu. Your Excellency, a daina yi maka wannan magana, kuma ka daina gaya wa mutane mu muna girmama masarauta. Ni turakin Sumaila ne, sarkin Kano Ado Bayero ne ya tabbatar mun. Wamban Kano, Allah ya kara masa lafiya, ga ladimin Kano na yanzu shi ya rubuto min takarda, ban nema ba, Allah ya ji kan dan Isa aka bani. Muna girmama traditional institution ɗinmu. Kabiru Rudum abokina turakin Rana ne, sarkin Rana na yanzu a tambaye shi alakar mu tare da shi, ba wai sabuwar alaka bace dan yayi sarki ko yayi hakimi. Muna ganin girma da kimarsa. Haka karaye ko bici ko kuma gaya, yanzu muna duk maganganu da ake ta yi za a rusa masarauta, za a babu wata maganar rusa masarauta. Abinda muke gani shine mu kanmu mu ma ƴaƴan masarauta ne. Ni Marafa Rana ne, kuma dan majalisar sarki. Kabiru Alhassan turakin Rana ne, dan majalisar sarki kuma mai zaben sarki. To daga Rano a ce a rusa, ko kuma malami ne idan ya ci zaɓe zai je iya da motion din da ya ce a rusa mazaɓar Rano, ko kuma Taju Mahmud Taju daga Gaya je ce a rusa, ko injiniya daga Ƙara ya je ce a rusa, ko wanda yake daga Rogo. Wannan magana ba ina ba da shawara ga su ma sarakuna su yadda da mataki irin na sarkin Kano Ado. Kowa su girmama shi, su bar ra'ayinsu a cikin zuciyarsu, kada a haɗa mu da su. Wannan harka tamu ta abba da mu ba mu taɓa zama mun tattauna wani abu da ya shafi harkar masarauta ba. Shi kansa abba babu ɗan takarar da yake da kusanci da gidan sarauta kamar sa. Duk wannan abubuwan da ake yi, ina roƙon su kada a sa su a abin da zai zubar da kimar harkar tamu. Allah ya sa sun zama, Allah ya rubuta wanda dalili ne da wanda dalili ne, to su girmama kujerun, mu nasu ne. Amma duk abubuwan da ake yi, ina tabbatar maka Malam Rano, ba taimakon gwamna suke yi ba. Gwamna, mutanen nan abin da suke so shine bukatar su ta biya, ba wai taka ba. Su samar da yanayi ya kamata ka yi mai girma gwamna, ka gane me ya ake ciki, me zaka iya gyarawa. Duk wani mutumin kirki ya mai girma gwamna, ka sani cewa tun daga kan annabawa ulul azmi ma a cikin rusul din, idan ƙarshen rayuwarsu ya zo shi sukan fawwalawa da maiwa da Allah al'amarinsa, suna tuba, suna istighfari, suna ƙoƙarin gyarawa